Alaikum warahmatullah. Today let's talk about Grok. Ku tsaya ku natsu a bangaren Grok. Kamar tunda na san dai kowa ya yi downloading Grok daga cikin ku, in ma mutum bai downloading din shi ba, ya je ya downloading din shi. Gashi nan Grok. Grok zai sa a Play Store, zai ba shi sai da downloading din shi. Bai da wani mai kamanceceniya da shi, aka iya downloading din shi. To a yanzu abinda zaka yi a cikin Grok in ya kawo ka a nan ciki, sai ka je Imagine. Idan ka je Imagine, zai nuna ma hotuna da dama, hotunanka kana iya duba hotunanka duka gabaki ɗayansu. Sai ka zo sai ka yi selecting hoto. Misali ni ga wani hoto na wanda na hau takalman taya. I hope you understand. Zai zo in Grok ɗinka yana auto, zai kasance kana shiga shi zai nuna ma da kanshi zai ringa running, gashi na yana running, gashi na yana running, generate video ba tare da ka bashi umarni ba. Sometimes in za ka yi video wani wanda kawai unexpected video, kana iya barin shi ma ya baka umarni da kanshi ya ma bidiyon ka. Amma shi Grok bai fi sakan 5 ba yadda ake amfani da shi. Kun gani? Kun ga ya manta aikin bidiyo ne. Kusan dama abin da zan baki amsa. Idan zan yi saving sai na zo sai na duba ina abin gana yake. Ga inda kusan maballin nan na downloading, a nan zaka danna kai saving. Sai magana sai in dauko hoton da kamar misali ga wani hoto nan. Ga wani hoto nan wanda nake kwantar da shi. Bari in dauko shi. Idan na dauko shi wannan hoton, kun ga tabbacin wannan hoton shine zai sa abin gana ya magana. Idan na dauko shi kun ga zai tafi da kanshi zai ringa man generating ba tare da na bashi umarni ba. Idan ya tafi gana yana tafiya in ya kai 100% shine zai tabbatar muku da cewa yayi. To kun ga zai iya yin magana ko kuma zai iya wata. Hello everyone, welcome to my stream. Today we're going to explore some amazing new tech. Kun ga yayi magana. To idan yana so in bashi umarnin abin da zai ce, sai in ce let him say hello everyone. Hello everyone. My name is Comrade Mikdad Umar. My name is Comrade Mikdad Umar, ordinary comrade. I hope you understand. Kun ga na bashi wannan. To abinda na bashi kenan zai ce, sai in tura mai kawai. Idan na tura mai, shi da kanshi ga yana reading, bari in buɗe ma voice dina. Da dai na rufe voice din, amma bari na buɗe voice din. Ga yana reading, tafiya yake yi. Idan ya gama wannan reading ya kai 100%, zai maku bidiyon, zai yi wannan maganan da na dora mai. My name is hello everyone. To ya riga ma ya gama yanzu. Hello everyone, my name is Comrade Mikdad Umar, ordinary comrade. To kun ga ya bada abin da Hello ake everyone, bukata. my name is Comrade Mikdad Umar, ordinary. I hope you understand. Shi Grok duk abin da ka ce ma, ko ya ma magana, ko ya ma motsi, ko ya tashi ya je wani guri zai ma, amma na sakan bai fi 5 ba. Ku jaraba Grok mu gani. Duk wanda ya jaraba Grok ya mai aiki kuma ya bashi abin da yake so, ko kuma ya jaraba ya ga ya bashi wata damuwa, sai ya mana magana a group ɗinmu, ko kuma ya man magana a private ya gwada man damuwa, ko kuma ya man magana a cikin group ɗinmu na WhatsApp.